Rikici ya barke tsakanin Naziru sarkin waka da yara 'yan TikTok. Sarkin waka dai ya fito ya yi bidiyo ya nuna cewa duk yaron da ya zage shi a social media shi kuma sai ya ɗaura yaro. Sannan kuma bayan wannan iyayen yaran suna zuwa suna ba da haƙuri tun da ƙofar gate suna durƙusawa har zuwa cikin falo. Sannan kuma su ringa dafa ƙafafuwan mutum suna ba shi haƙuri. Duk da haka idan yaro ya zage shi ko da an masa irin wannan ba zai haƙura ba. Sai gashi yaran sun fito sun nuna cewa to bai isa ba kuma ƙarya yake, inda suke zagin sa game da wannan zance. To dai ko me zai biyo baya game da wannan lamari sai ku biyo mu domin ganin abin da yaran suka yi wa Nazirin. Kai Naziru ƙarya kake wallahi, sarkin waka kake ko sarkin alfahari, to ko ma dai ya kake wallahi ƙarya kake yi. To har abun alfahari ne wai ka fito social media kana gaya ma yara cewa wai zaka sa a kama iyayensu, wai a kama iyayensu wai su rike kafa kawai suna baka hakuri, wai kai gani kake yi ma wai wayewa ne, wai kai wayo gare, wallahi kai jahili ne baka san me kake ba wallahi Naziru baka san abin da kake ba. Ni tun da nake a duniya na taba ganin mai kuɗin da ya fito yana alfahari, kan fito kana alfahari kana nuna kana da shi ni ke gare ka tun kafin a yi ka an yi su sun wuce. Baka san me duniya bane, tun da kai ka taba ganin rarara fito yana alfahari yana nuna ya kai, bai fi ka kuɗi ba, sakare da kai banza da kiki ka zo kana ga wai zaka sa a kama iyayen yara, a kama iyayen mu a zo suna rike ma kafa wai suna baka hakuri, suna dan Allah ka yi hakuri, wai irin kawai kai nuna kake wai kuɗi gare ka. Wannan me dakikanci ne wallahi, sakare ka zo kana wani alfahari kana abin nan. Idan kana so ka kama girman ka kai haka yi magana a social media, kasunan manyan mutanen in sun zo sun yi abin da za su yi a media kawai sun fita sun kare, ba ruwansu da duba comment section, ba ruwansu da wani duba abubuwan da ake masu. Duk celebrities din nan kaga suna duba abubuwan da ake, idan mutum na duba abin da ake masa har ma yayi wannan media, ka zo wai kana gaggawa mutane magana. To ƙarya kake Naziru, ba za ka iya sa a kama kowa ba wallahi, ba za ka iya ma kowa abin da Allah bai masa ba. Duk abin da Allah bai mutum ba wallahi Naziru ba za ka iya mutun shi ba. Da Allah zakarai ka zo kana ta wasu abubuwa in fanta dakikanci abin da ke damun ka, ka zo kana wasu abubuwa wanda hankali baya dauka. Yaran nan kuna TikTok da su, kuna abubuwan ku media, kowa na yi kana yi ina yi, har ka zo kana wai shiga ya kananan yara kana maganganu akan su. Ina ruwanka da magana da yara, ina ruwanka da sa harkokinka cikin yara in kai babba ne. Tun da na gama ni kudin ka ban ga amfanin su ba wallahi, ban taba jin an ce Naziru ga ya ba wani mota ba, ban taba ji ban taba gani ba wallahi. Rarara kau gashi nan bula adadin ya bada wallahi, kai kudin ka ba su da amfani wallahi. Kana da kuɗi kamar baka da kuɗi, ta wanda bai da kuɗin da kai da rintsi da Allah wa bambanci. Kuɗi kawai kullum alfahari da Allah, wannan abun ka daina yin shi da Allah. Baka isa wallahi ka sa a kama ni, ga ni nayi in ka isa ka sa a zo a turo a kama ni wallahi. Kai sai na aje number waya ta nan ka dauka ka kira ni, ka ce kana kiran mutane sannan ka sa a kama su, wannan dakikanci ma ne wallahi. Naziru ƙarya kake yi, na ce ƙarya kake, na ƙaryata ka, kuma wannan bidiyon ya isar ma Naziru, saƙon zuwa ga Naziru ne. Haba da Allah, ha mai da mutane sakarkaru da Allah.